ina jin kuwan shi. Min ya fadi? Oh. Ko? Wani ba komai ba mu je. Ah, ina duban ki ne. Ina duban ki ne mu te. Cikin na kake dubana. Cikin telefon na. Picture ne. Picture ne. Wannan sakarar jiya kabin jawan nan. Ko? Shi ke so to mu te. Kina sharp sharp. Bir daha manki. Yafta mutu yafta. Yafta ja mutu. She ganye ke kasa. Wa? Ina ga mata muna zuwa yi. Na kira ta, kuma kira ta ko? To shi da barin karin kira sai kai ki gaya mata. Barin karin kira sai kai ki gaya mata. Ko?